da Fatima umma yabon ku wallahi yanzu na soma na basuwa tabbai ki sayyada Aminatu na Fatima ashe da hannuwa ne aka ɗauka mai zuwa ke gani ya yi kuka imani ya zuci wanda ta ɗauka na yarda ni da san kuna rayu har ma babu numfashi na san har da ma sai ne wallahi ni ku nake ta bayani da wasu tamburin su karni ya faɗi makar a bar su bata ni ko da babu numfashi tabbai ki sayyada Aminatu na faɗi makin ne wawaji a ya zarawo na baki komai ki wankin haihu ranar mahashar cewa da ku ina ki ne sai ki bar na gefen ki ya ishe ni ummina yanke zuciyata